Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a mun gode da kallon wannan tasha da kuke yi. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar zumunci. Na dawo akan ɗabi'un Ibro da na ce zan ci gaba da bayyana muku ko da yaushe. A wancan karan ne muku magana akan ɗabi'arsa ta baya munafunci. To a yau na dawo in muku bayani akan ɗabi'arsa ta kyauta da karamci. Ɗabi'ar nan tasa ta kyauta da karamci shine duk wanda ya san shi ko yake zama da shi ya san haka. Rabilu Musa ɗan Ibro, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, yana da kyauta kuma yana da sadaka. Kyautan nan shine ba sai ya san ka ba ko bai san ka ba, inda kuka haɗu ya ganka a cikin bukata zai iya maka kyauta. Sannan sadaka, kullum ne idan muka je shirin fim sai mun ga yana raba wa yara alewa ko wani abu ne ko kuli, gasu nan dai ba abin da baya sai sadaka. To wannan halayya ce ta Rabilu Musa Ibro ɗan Lasan, Allah ya gafarta masa. Sannan abu na biyu, mu producers za mu zo a matsayin za mu yi fim da shi. In muka zo wani lokaci kuɗinmu bai cika ba sai mu ce Rabilu Musa, alhaji muke ce masa, mu jawo shi gefe mu ce alhaji, yau mun zo fa za mu shirin fim ɗin nan, amma sakamakon abubuwa sun yi yawa, mun yi kaza mun ɗauke mara, gashi kuɗinmu bai kai ba, yaya za a yi? Ka taimaka mana ka karɓi kuɗin nan kai mana wannan fim. Wallahi ba zai ce komai ba sai dai ya dariya, in ya washe bakin nan ya ce ka je 'yan sentimental sun cinye ma kuɗi, abinda zai ce kenan. 'Yan sentimental sun cinye ma kuɗi, yanzu ka zo in taimaka ma, to bari zan yi. Wallahi sai ya sa fastin ɗinsa kamar wasa, ya zo ya ce a zo a yi. Wallahi a yi aiki, ba zai taɓa nuna ma a fuska cewa wai kai makwange ba, ka zo da kuɗin da bai kai ba, baya wannan halayyar. Allah ya gafarta masa. Ai mu mun ji ciwon rasuwa wannan bawan Allah, to amma tunda wanda ya fi mu sansa shi ya karbe shi, babu yanda zami, sai dai mai fatan Allah isa ya dace. Allah ya gafarta masa, su kuma iyalansa Allah ya ƙara musu juriyar haƙurin wannan rashi da suka yi. Mu kuma producers mu ma mun yi rashi, mu ma Allah ya ƙara mana juriya. Kuma sannan su kuma wannan na baya da su bosho, su ɗan auta, su abin nan, dan Allah ina jan hankalinku, kuna ganin yadda bawan Allah nan ya tafi ya gama lafiya, kuma ku yi ƙoƙarin ku kwaikwaye shi, ko da dai ba ku kai shi ba, kuma ku dinga kamantawa, duk da dai kuna kamantawa, amma na ɗan jan hankalinku ku rubanya akan abin da kuke yi da, domin dacewa shine ka mutu ma ka ga an zo ana yabanka, ai shi ma ba ƙaramin wani abu bane, ka babbaya mai kyau. To haka ake so, kowa ya babbaya mai kyau, mu ma Allah ya sa mu babbaya mai kyau. Amin. Na gode. Ni ne naku Nasiru Alhaji Isa, mai kamfanin Sadinas TV. Na gode.